Shi kaɗan Musa maganar tafiyar sa tsari ce usuli sannan yana kishi da matasa don su tashi su san asali. Siyo karatu su gina kansu da ma wasu su cikin musulmi. Ba abin da ya zarce wannan mura aikuwa ya fi kuɗi. Kwankwasiyya ka ji gida, mutumci ya fi kuɗi. Habu ya gaya mana wannan babu ba ƙara gade. Duk masoyan Kwankwasa na biya ai, Kwankwasa na biya ai mutumci ya fi kuɗi. Shi ya tashi matasa ya ce kar su zauna yan tabige. Akwai na dala da bala da bugan su balon sanan da akwai na fage. Babu lokacin da mutum da ya kare kaga ba an yi rage. Tura su hanya ne ta sana'a su san mutunci ya fi kuɗi. Habu ya gaya mana wannan babu ba ƙara gade. Duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasiyya ka ji gida. Shi kaɗan Musa maganar tafiyar sa tsari ce usuli sannan yana kishi da matasa don su tashi su san asali. Siyo karatu su gina kansu da ma wasu su cikin musulmi. Ba abin da ya zarce wannan mura aikuwa ya fi kuɗi. Kwankwasiyya ka ji gida, mutumci ya fi kuɗi. Habu ya gaya mana wannan babu ba ƙara gade. Duk masoyan Kwankwasa na biya ai, Kwankwasa na biya ai mutumci ya fi kuɗi. Shi ya tashi matasa ya ce kar su zauna yan tabige. Akwai na dala da bala da bugan su balon sanan da akwai na fage. Babu lokacin da mutum da ya kare kaga ba an yi rage. Tura su hanya ne ta sana'a su san mutunci ya fi kuɗi. Habu ya gaya mana wannan babu ba ƙara gade. Duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasiyya